kai jama'a kai jama'a wai wannan rayuwa haka za mu tafi ai kwani na ga Lagos dama kenan da ake faɗa ɗakin cunkus ɗakin zumma kwani na ga ɗakin zumma tun da na zo garin nan kusan yau na ga na kai kusan sati uku na kai sati uku amma 5 ban aji ba abun haushi zu Lagos nan ba turanci ba Hausa nake ba turanci na iya ba ko ina turanci ka je ba wani gudda zaka je a maka Hausa fi sabidillahi haka za mu ci gaba kenan da rayuwar ha ba da Allah ya wannan ai ba yi bane ba fi sabidillahi yanzu gashi nan wani sai dauna da wani kudi 5 ban aje ba yanzu ku ka ake kusan sati na uku a gari amma ban aje 5 ba ai ko ni na ga Lagos dama da ce ina jin turanci ba jin sa nake ba ko ina ka je ka haide ka ji ana how are you good morning ban san me ba ka san me Allah na mutane na manjagara sofir manjagara Allah na mutane na manjagara sofir manjagara waya na gaba mu shine sofir manjagara wannan wani sabon launi ne kun san ne sanin wawo ne sofir manjagara Allah shine yayyo ka doshi ka dayo mana manjagara sofir manjagara kuma yayyo yaro ka tatini yaro mai cin naman da na ga doya ɗin karfina wallahi na tabbatar na shigo gina ba ya gajiya kalau mutane da manjagara sofar manjagara wai ana gaba mu shine na fara ganin doya ya sa kan kwana bayan gida ai da walakanta ban ga an zo wajen me rage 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 an zo wajen yanzu ya saka mota aikin na fundinka salamu alaikum bawan Allah amma alaika salam inda na ji ka ansa sallama tabbatar na samu da dan uwa ne wallahi Allah ai ma ka ce na samu dan uwa kenan kai ma kenan wallahi Allah kuwa ce faduwa ta zo daidai da zama Allah sarki barka da zuwa ka ce kai ma ka shigo Lagos ana ce min Lagos he in ga mota ta wuf ta can zaman ƙarya ake ashe a gari da kake kallo kaga samu gudi ka zauna wallahi samu gudi ka zauna kaga takalman nan ban gama biyan kuɗin su ba shi yasa ba na so na san na zo wata ba zan samu kuɗi ba yo ni na nake ma da kuɗin kai ma ba ni da sisi ina ka ce ka saka saka barka ba to ta ina zan samu kuɗin da zan je in biya yanzu ma haka ina tunanin ya akai ni ina ga kamar mafarki ma nake yi ba duk ba wannan ba ni yanzu babban damuwa ta ka san in ban yi sallah ba na jin daɗi dan uwa gaskiya ne ina ne masallaci in je in gaida ubangiji ina fadalla wato masallaci kake nema ba na dan uwa ilaha illa wato masallaci kake nema a kudu to ku bara ka ji kai da ka san masallaci a nan gun ai sai kai tafiyar da takarin da Maiduguri Allah sai ka tafi da takarin da Maiduguri nan ka gambo tada ni yanzu duba wannan ba yana da nisa ina ne gabar ni ma tun da na zo nan ina ga sallar ma bayan ta nake ba Allah ba sallar nake yi ba ko a lahira ina gautar ka da banki ni kaga tafiya ta Allah sarki a jadari a raka rana kai ma taran zaka biyo layi ba dai sallar bace ba dai kana kudu ba ai ne gace to ka je kai ka tai dan gidan gabaka